Yakubu ta gahu na kowa, jinjina sarkin noma na ‘yan gaya mai halin girma, sarkin noma na gaya Allah rika ma mai alfarma. Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ranka ya daɗe, nan da kake gani wakilci ne na ‘ya'yanka, ƙannanka wannan suka baro gurare, suka baro garuruwa daga sassa daban-daban, suka baro makarantunsu. Ranka ya daɗe, ni da nake magana suna na Comrade Mustapha Idris, kuma ni ɗan asalin jihar Kaduna ne, kuma ina karatu a Ahmadu Bello University Zaria. Ranka ya ce wacce ta tattara jihohi 19 da suke a arewacin Najeriya. Ranka ya daɗe, Allah ya sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi manyan fa'un nasi, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfana da al'umma. Yau gashi mun baro garuruwan mu, mun baro jihohin mu, mun baro makarantun mu, mun zo wannan gari mai albarka saboda mu kawo maka lamba ta karrama a matsayin kungiyar ɗaliban arewacin Najeriya, Arewa Student Union. Ranka ya daɗe, Allah ya sani, idan aka ce a faɗi alkhairinka da irin abubuwan da kake yi, Allah ya sani idan mutum ya faɗi dubu to dubu sun koyi gare shi. Wallahi ina da yaƙini, ranka ya daɗe, ko PN ka da yake tare da kai ko yau da kullum bai isa ya faɗi irin alkhairinka ba. In ya faɗi 10 to akwai wanda kai kuma kana yin sa tsakaninka sai kai sai Allah, matarka, yan uwanka ba san kana yi. Ballante ne mu da muke ba mu taɓa ganin juna ba, kawai mun bibi status ɗinka, in mun san alkhairinka. Mutumin da ya haɗu da yarka ta noma, kai ka san ba ina yin noma ne don ice ba, musamman irin ranka ya daɗe, kana yin noma ne mafi ƙarfin yin nomanka don kai investing talakawa su samu aikin yi. Wannan dalilin yasa har aka yi maka title ka zama sarkin noma. Sarkin noman ma ba na wata gunduma ba na wata shiya ba, na masarauta guda dungurungun ka zama sarkin noman wannan yankin. Wanda yankin da ka fito, ranka ya daɗe, a arewacin Najeriya yana daga cikin yanki mafi girma da yake yin noma a arewacin Najeriya. Ka ta gajiyayyu, ya haɗa da harka ta privilege, mutanen da suke da special needs, waɗanda suke da bukata ta musamman. Allah ya sani wannan dalilin shine positive agent wanda isa a yau ka wayi gari kai ne financial secretary, wato ma'ajin kuɗi na jam'iyyar PDP mai albarka da take wannan jiha mai albarka. Allah ya sani cewa yau in ba a ga qualities, ba a ga wasu abubuwa naka ba dalilin da zai sa a zo a ɗauki harka ta amana mafi girma, amana ta harkar kuɗi, a ce yau kai ne nan kake ajiye da lalita ta jam'iyyar da take mafi girman adawa a wannan, ba ma a ƙasar Najeriya ba ma a jihar Kano ba, a Afirka baki ɗaya jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya mafi girman adawa. Yau kai ne nan ma'ajinta a jihar baki ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah isa a gobe kuma a waye gari an zama ma'aji na ƙasa, ko ma an zama shugaba na ƙasa baki ɗaya. Wannan abu shine na biyu da ija ra'ayin mutum wanda muka yi mai take da Bring Back Our National Unity Agenda, wanda muka gudanar da shi a Arewa House da ke Kaduna. Muka yi mai take da Bring Back Our National Unity Agenda. Muka zaɓe ka kai kaɗai, muka karrama ka da lambar yaban garkuwan ɗaliban arewacin Najeriya. Wannan title, ranka yadda, you are the first person a arewacin Najeriya kaf da muka fara zaɓar wani mutum. Mun karrama mutane da rishe ilayudi, wannan bai da abu ba ya iya ba da shi, kuma manzon Allah ya ce mafi alkhairin mutane wanda yake amfanarwa. Yau alkhairinka ya sa mun zo wannan ofis mai albarka don mu karrama ka. Of the greater Nigerian student, of the greater Bosa, wana mai kama irin ta yau Juma'a 18 ga watan Afrilu, muna fatan a ce mun zama 'ya'ya a wannan gida mai albarka. Muna fata a ce mun zama gyara zama zaki. Yakubu mai lakanin kafi, Ibrahim Yakubu sarkin noma yan gaya mai kishi. yana da adon girma da tausan al'umma, irin sa muke nema. Ibrahim Yakubu ɗan ta gahu muna da ɗama murna. Ta ga wasu dauki ne, Allah ya yarda. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa dhurriyyati wa la zaji ajma'in. Assalamu alaikum. Kusan ba dogon jawabi zan ba,
duk da ciyaman ya yi jawabai masu tsawo, kuma ga kasancewa ko wasu suna da ganesa akwai gajiya da mai da sauransu. Da farko dai ina matuƙar godiya sosai, kuma godiya wacce ba za ta musulci ba ga ƙungiyar ɗalibai ta arewa gaba ɗaya, saboda kusan abubuwa a ce ko a misali a ce a gidanku ne aka zo aka zabe ka aka ce an baka wani abu, to wannan ba ƙaramin karanci ba ne. Balantana abu ba lokacin gaman buga jiha ɗaya ba, ana magana jiha 19, to wannan gaskiya ba ƙaramin karanci aka yi min ba. Don haka ina mai godiya, kuma ina tabbatar muku da cewar muna tare da wannan kungiya 100%, kuma duk abin da ya kama na gudunmawa insha Allah za mu bata gudunmawa, musamman ma da naji kuna dan taɓo wani abu wanda kamar daga bangaren mu ne, abin da ya fi gidan marayu da mai da sauransu. To wannan kusan abubuwa ne da ya bi kayan abinci, to insha Allah wannan za mu duba mu gani lokacin da muka zo ba da zakar mu za mu ga kungiyar nan me ya kamata mu ga ware mata insha Allah don a ci gaba da taimakawa annan marayun. Sannan maganar taimakawa ɗalibai, kusan gaskiya magana kusan dama ni kaman jini na ne wannan, don Tagawu da kuka ji ana cewa Tagawu ainihin ƙauyen mu ne Tagawu, to da za ku hira da wani ɗalibi a Tagawu, ina jin duk wanda ya taso a wannan garin tun daga firamare ni nake musu yunifan da littafi da komai a wannan garin, kuma da abin da ya zo firamare inda za ku hira da wasu daga banci zuwa wani duk abin da ya fi cak littafi ni nake sakandare inda a ƙauyen mu ne. Sannan duk wanda ya ce zan admission kamar zai tawo makaranta har daga jami'a inda dan wannan ƙauyen namu ne, ni gaba ɗaya ni nake masa, ba ruwana da dan gidan wani ne ko dan gidan waya, kawai duk gaba ɗaya ni nake. Saboda haka wannan abubuwan gaskiya dama kusan ni akan hanya ya same ni na taimaka da ɗalibai, kuma wannan abun har yayi nisa ma dan ya tafi lokacin gamma, yanzu ya tafi sauran lokacin gamma, wannan suna kawo gudunmawa da ane musu. Saboda haka wannan kusan kun kara min karfi, tunda har kun hango ma abin da watakila muke ne har kuka ramu labari ko kuma kuka ga abu, to dama da abin da za ka yi Allah ya ce kuma ya ciki Allah ya ji Allah kuma faraja, da abin da za ka yi kai dan Allah yi, kuma Allah ya zai sama mafita. Domin wancan abin da nake yi Allah ya sani ba na yi ne dan na fito takara, kuma ba ina yi bane dan a taimaki yana ko dan a ce na yi kara, kawai ina yanki ne ke yin ne garinmu dan su wa'annan matasan su sami abin da za su dogara da kansu. Kuma yana daga cikin na ɗaya abin da ya sa na ɗauki ɓangaren noma, duk kuɗin da na samu miliyon kuɗi na je na zuba idan matasa su samu aikin yi. Idan ka je ka niske kuɗi a banki kamar yana ko har abada nake faɗa ko a gidata da sauransu, 'yan majalisarmu da gwamnoninmu da sanatocinmu kuɗin da suke samu suke iba a gwamnati, inda suna yin dabara suna ɗan zuwa su ɓare wani ɓangare a cikin kuɗin, ko da aka yi biyu ne a cikin kai 10, su je su ɓoye kai 8 a ƙasar turai, su zo kai biyun nan kawai su kowane ɗan majalisa ya je ainihin mazaɓinsa ya yabo wasu matasa ya ce zai koya musu aikin noma ko suna hannu, ko kuma ya samu wasu ɗalibai ya ce zai ɗauke su aiki, to ina tabbatar muku iya wannan kawai in ɗan majalisa zai yi, to wallahi za a rage zaman banza, kuma ba za a samu kidnappers da waye da sauransu a wannan yankin ba. Kuma sannan su yanzu abin da nake so ku ɗau misali a wannan muke noma da su, za a ga matayi yanzu ga ɗan shekara 18, amma za a ga ya mallaki kuɗi ya kai miliyan 30-50, kuma a gona ya samu. A wannan da yawa sai mutum ka ga ya je ya karatu ya zo bai samu kuɗinsa ba. Saboda haka yanzu mu matasan mu ma wanda muke horo akan noma, kusan in sun yi karatu ma kawai suna yin sa don amfanin kasuwanci ne ko tafiye-tafiye, amma ba don aikin gwamnati ba. Dan hatta ni nan kaina ba ta yadda ɗana zai zo ya aikin gwamnati ma babu. Yawa su ma ina jan hankalin ku, kuma ya kamata ku yi harkokin noma matasan nan, domin in kuka gane harkar noma wallahi an ce ku zo ku aikin gwamnati ma ba za ku yi, saboda aikin gwamnati ya ka kai matsayin darakta a ce za a baka albashi ka samu 500 misali, to a harkar gona kuma idan ka zo ka zuba irin ka a ƙasa nisan ka wata hudu in Allah ya ga dama sai ka zuba miliyan 1 ka ga ya baka miliyan 20 ko 30 a wata hudu. Saboda haka ka zo ka ce kana jiran wani albashi wata ɗaya, ai duk wannan ba wani ɓata lokaci ne da sauransu. Mutane da yawa in kuka duba a yanzu matasan mu wanda suke zuwa Saudiya, da in ka tambaye za ka je sun ce noma suke. Yanzu ka je bangaren kura ka je da suke noma rani da damuna, ka je bangaren ɗanbacca, ka je mugayan, ka je sauran gurare wannan matasa suka rike noma.
kaga duk abin da ake so mutum ya yi iya dan karami. Za ga mutum ya yi ginin zamani, ginin bulo da bulo, iya da motarsa kuma ga dukiyarsa a sto a aje, da an daga gona ya saya, an kaji kadarorinsa wallahi wani darabtan bai sai samu wannan kadarorin ba. Kuma kuɗin da yake na halak, ba wai kuɗi na wanda za a tambayi mutum ba, kuɗi na lada wanda ka taimaki mutane, ka taimaki kanka. Don haka ni ina ba da yawara a wannan bangaren wannan mutane da suna ganin noma kamar wani abu ne na wahala, to noma yanzu ya canza, ba yanzu ba noman wahala ba ne, noma yanzu ya zama wani abu ne na samun kuɗi, wannan yake kuɗi ake samu da shi. Saboda haka ina ba da yawara kuma sauran ɗalibai a ba su yawara, harkar noman nan abu da take a shigo a rinka yin ta, ba ta da wata wahala sosai, kawai tsoro take bai mutane, amma da an gane ta yin Allah da za a tsira. Kuma noma insha Allah ko faduwa kai, ana faduwa a noma, ba a faduwa ba, amma da wuya ka faɗi a noma ka yi warware yadda za ka ce ka faɗi kamar a kasuwanci. Saboda haka noma ko ruwa ne ya ce ma inda ya bar ma wani ɗan tudu, don Allah da wannan ɗan tudun za ka samu abincin da za ka ci, kuma za ka samu abin da za ka sake ɗora a gaba. Saboda haka kaga wannan abubuwa ne na cigaba. Saboda haka kar yadda a sake a ce an dogara da kawai iya aikin wani su ya ce, da wannan ina ganin akwai ci baya. Saboda haka noman nan ga nan kala-kala, akwai na kiwon kifi, akwai na kaji, akwai na zabi, akwai na shanu, akwai na tattabaru, akwai na dawa, masara, shinkafa, gero, rudi, agushi, kowanne ga nan ana noman nan yanzu ko ina da ko ina. Saboda haka wannan a shirye muke da kuma ba su gudunmawa su matasa. Akwai abubuwa program da muke na matasa, wannan matashi zai zo za a iya ba tallafin ma aro ya je noma, idan ya noma ya zo kuma ya dawo da shi, duka akwai wannan program da muke ta yi. Saboda haka da wannan nake cewa muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Bayan Yakubu sarkin noman yan gaya mai kishi, yana da halin girma. sarkin